Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar da yacce kuka sani suna na Dadi Hikima. Wasu suna ce min Ojo, wasu suna ce min Awale. So duka sunaye na ne kuma ina ga wadansu. So masoyan mu na ko ina na faɗin duniya ina mai sanan muku da cewa ni ma yanzu ina da tasha ta ma'ana YouTube channel ɗina mai suna Dadi Hikima YouTube. Kuma na buɗe wannan channel ɗin ne ba dan komai ba sai dan masoyan mu. Sometimes zaka ga wasu in suka haɗu da ni sai su ce ya kai baka da channel, muna so mu raga ganin shirye-shiryen ka kaza, sai in ce zan bude. To dai cikin taimakon Allah yanzu ni ma na buɗe wannan channel mai suna Dadi Hikima. Insha Allah nan ba da daɗewa ba zan kawo muku ayatattun shirye-shirye na wanda ni zan shirya da kaina. A halin yanzu ma ina mai sanar da ku zan shirya wani fim mai suna Sanda. Wannan Sanda labarin nawa ne kuma irin concept ina ne, kuma labari ne da aka dan canza aka live kamar yadda aka saba gani na hakan ne, amma sai aka ƙara wasu abubuwa daban da ba a saba gani na ina yin su ba. So wani lokaci idan na fara ɗaukar Sanda zan rika kawo muku making din shi da irin dai labarin Sanda. So ba da dadewa ba dai insha Allah zan yi in kawo muku shi. Saboda haka duk wasu masoyan mu da suke faɗin duniya ku yi subscribing, sannan ku danna wannan notification din, wannan ƙararrawar da Hausa tun lokacin da na saka, ko da kana offline idan dai ka dawo online za ka ga alama. So eran za ka ji mutane su zo su san menene shi Sanda. Su Sanda labari ne wani wance dan daban ne dai ne, amma so eran na san za ku so ku ji irin shi Sanda. To wani irin labari ne, tunda na ce akwai cakwakiya kamar da yacce ni dan daban ne, to amma na da wasu weak point guda biyu, irin mahaifiyata da kuma budurwata. Yadda aka yi na yi soyayya in bari kawai dai mahaifiyata irin ta nuna ba ta san abubuwan da nake, kuma ni ina son tafiye da komai a duniya. Sai kawai na koma karatu, sai na haɗu da budurwa a hankali dai ta tattakure ni har na amshi soyayyar ta. To na haɗa soyayyar kawai sai aka samu wani yaro dan gidan attajiri, irin yana da wata al'ada ta yi rika tasta 'yan mata ayye musu gajanci. To kawai wata rana kawai ya waɗo sabgar budurwata, kuma kun san dai Awale ni kaɗai nake yaki. Wai ga nan akwai wani dialogue da nake ma ina san ina zuwa si wai sai in gaya ma cewa na san ka, na san babanka, na san abubuwan da kake. Da zarar ka yi kuskuren waɗawa cikin gona ta, na rantsi da Assamadu sai na kashe ka. So irin da labarin ya daɗi, na san Allah yadda masoyan mai an kallo ku ji daɗin su. Saboda haka lalle ku jira Sanda, in Allah yadda zai ƙayatar. Saboda haka dai a koda yaushe akwai fina-finan mu da ake da haska su, irin a Duniya Haram, akwai wani wanda muka yi Duniyar So, sai kuma wanda muke ɗauka yanzu haka shine Inda Ranka. So nan ba da daɗewa za su fara sakan muku shi. So saboda haka ina alfahari da masoyana a ko'ina. Na ɗaukar fans ɗina uwa ɗan uwana, saboda soyayyar fans wani abu ne da zaka ga mutum yana wata duniya, amma akwai Allah ya jarabce shi yana ƙaunar ka har zuci. Irin yanzu za ga ina da fans a irin su Dubai, a America, irin Libya, Sudan, Cameroon, Chadi, Ghana, har Ethiopia an kira ni mutane. So da wasu mazauna Najeriya ne sai suka koma can da zama. America akwai wani ma ba jin Hausa yake sosai ba, amma kawai irin yana tare da wanda suke dan jin Hausa, suna kallon fana-fanan musu yake cewa ai shi to like that guy. Muka yi ma chat da shi, boys muka yi video call da shi. To duk irin wannan, to ko a ina masoyi yake ni ina son sa. Fans dina yanzu haka zai yi aure ko zai wani abu zai iya kira na, ko da daji ne ina iya zuwa ko in gansu da masoya mu gaisa kawai, ni hakan yana min daɗi. So I'm proud of you my fans ko da yaushe. So Dadi Hikima TV, ku subscribing ko kuma idan ne ƙararrawa. Saboda haka insha Allah ko da yaushe za mu riga yi ba ku farin ciki. Wallah, na gode.